Awane garin ne ake wankin mota ina cikin mota na zaune uban waye baka da mun bude mun mota zaka ce mun wankin mota kake yi awane gari ake wannan abun awane gari ake wannan abun sai ka ga ya mun uban da ya saka wannan abun zaka ga ya mun ko uban waye ya saka zaka yi bayani ka tuburo ubakar kai da marayi zaka gane zaka yi bayani ka wa girman Allah ka tausaya mai assalamu alaikum wallahi marayi dan Allah ka tausaya ka tuburo ubakar kai da marayi ka ci buro baka da kai da marayi ya kai ya kai kai ina zaune cikin mota na to wai mai wanki mota ne kai ya shigo cikin wai mai wanki mota ina cikin mota na ina cikin mota na wai mai wanki mota ne zan tambaye ka mutum yana cikin mota shi ya kira ka ne ka zo ka mai a'a biro ne likita shi ne abin da shigo sai wani a wane gari ne ake wannan abun a wane gari ne ake wannan abun wait bar doka wanki na what na zaka tambayar kan